Rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci. Nan ka tsina zuwa Caranci ka dubi yadda hanyar nan ta lalace. Ina so ka gane. Kuma gwamnan nan ya yi ciyaman a Caranci. Ko bai ba? Ya Katsina sai ya taho Katsina so 10 ya koma a rana in ta kama daga Caranci. Yanzu ya dubi wannan hanyar shi na rantse da Allah hakunya yake bani. Wannan hanya daga Katsina zuwa Caranci a ce gwamnan wanda ya ciyaman na wannan local government din a ce yau ya samu gwamnan jihar Katsina a ce wai Katsina zuwa wallahi tallahi na babi da motata. Rigar yanci. Duk wanda ake dauka a ba SA ko commissioner ko menene wanda ya shahida mukami na gwamnati wallahi ba zai taba gaya ma gwamnati gaskiya abinda al'umma suke ciki ba sa hidi sai dai dan hadanci a ce yau kai shugaba in dai mai hankali ne da tunani yau a zo a ce maka al'umma sun ce kai daidai gobe a ce daidai kake jibi a ce daidai kake wallahi tallahi ka kalubalanci mai gaya ma wannan magana. Rigar yanci. Sai ka ji ina jin wasu su shiga jaridu su shiga irin wannan media su shiga gidan kawayen rediyo wai ka ji suna buwagana kamar wanda gwamnan nan bai taɓa yin abu na kuskure ba kamar gwamnan nan daidai yake yi ba kuma haka bane. Rigar yanci. Duk gidajen rediyo tun daga Katsina zuwa Kano zuwa Kaduna sun san farfagandar da muka yi sun san kokarin da muka yi sun san irin lokutan mu da arzikin mu da mutanen mu da muka tattara aka zabe su waɗannan gwamnatocin amma ba su taba kula mu ba ba su taba tunanin mu ba ba su duk abin da za a yi kuma idan mutum ya ce ƙarya ya zo ya kira ni in bashi hujja ni ban taba yi ma wani ƙarya ba ko in mai shari ko in mai kazabi babu wallahi. Rigar yanci. Yanzu kamar nan hanyar rahin daɗi kaga bai dace a ce an yi wannan hanyar ba al'umma sun ce ba su so tarihi ya nuna ba a san hanyar nan manyan wuraren nan sun ce ba su hanyar nan talaka ma sun ce ba su hanyar nan amma an do ana ta rubuce ai ba inda ba a je ba amma dai an kai sai an yi ta dan me za a ce sai an yi yanzu wannan hanyar ta rahin daɗi a ɗauko kuɗinta da kuɗin da za a ba mutane na wuraren su da kuɗin da za a kashe na kwaltai a ɗauke shi a sa su hanyar Carancin nan ba za a ga ci gaba ba. Kaga wannan abu hanyar Haji Kyam suna son hanyar nan kullun tun lokacin mazhar suke maganar nan sun an ƙi. Rigar yanci. Mu mun saba hidin gaskiya ko a mutu ko a rai wallahi ko mi za ka yi wallahi kuma ni ban taɓuwa wallahi in mutum zai taɓa ni gani alƙawalin Allah ban taɓo in kuma mutum zai taɓa ni ga wuri ga mai doki. Rigar yanci. Rigar yanci.